Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Za ku saurari kasida daga bakin dan uwanku Abubakar Sunusi Arifin Bege daga Zawi Sheikh Isma'ila mai gidan dutse kofar fada. Babu kamar manzo, babu kamar shi, babu kamar manzo, babu kamar shi. Farko da sunan Allah zulmanni, ya sarki zulzalal ka yafe ni. Zan yabi manzon Allah ne mai kauni, ne Abubakar Arifin Bege na da rauni, dan manzon Allah ne a karbe ni. Babu kamar manzo, babu kamar shi. Rabu garo salati ga Rasulallah, dan Amina kuma shi ne dan Abdallah. Shi ne ya zo ya kauda duk wata illa, Ali shi har da sahabbai na sata mulashe Tijjani da Zilani ba illa. In ban saba da ba me nayi, shi ya rike ba annabi zafi sanyi, duk ɗabi'unsa kakaf annabi yake koyi. Sa Sheikh Isma'ila Rogo da shi da ke koyi, san manzan Allah ke a duk juyi. Babu kamar manzo, babu kamar shi. Assalamu alaika mafakar bayi, assalamu alaika madafar bayi, assalamu alaika inuwa mai sanyi, assalamu alaika yabanka nake sanyi, assalamu alaika mashayar bayi. Malam kyale shi, zo garke sa annabi mai kanshi, ni da asar raina ne kai be shi. In ku ga gaibin babu halin yin shi, kar ka bari ayi mare ba numfashi. Babu kamar manzo, babu kamar shi. In ka bar annabi to wai ina zaka, in ka biye ta duniya nan sai ta ga saka. Zo ka rike san annabi ka bar shakka, tunda annabi shi ya zamto asalinka, kuma shi ma aiki yake son ka. Babu kamar manzo, babu kamar shi. Tun kan ka zo annabi ke ta ma aiki, shi ya jure wahala kanka har yaƙi. Shi ne ya nema masu ki gurin sarki, shi ne ya nuna ma rabbana sarki. So nan malam ka je aka bar mamaki. Babu kamar manzo, babu kamar shi. Ni Abubakar Arifin Bege ina son ka, dan na duba duniyar ka babu irin ka. Ya za a yi ma wai a ce min wayan barka, in na barka tu annabi ina shakka, ni kaunar ka na rike da bar shakka. Ni in ban yabe ka wato me zan yi, komai ka rike annabi ne yake juyi. Annabawa da mala'iku suna koyi, kaga sahabbai da sharifai suna koyi, kaga waliyai wasu malaman suna koyi. Babu kamar manzo, babu kamar shi. Wai wasu harkinsu suke da mamaki, wanda ya yi wanda ya zama fitulu a duk aiki. Ba ka da wata mafita ranar yin maki, gwanda ka dawo gun manzo ka zamsa sauki. Wai halitta take manzo da mamaki. Hassan da Husaini da Fatima, shi ne mai sulgir kwalkwali mai kima, shi ne mai Abubakar Umar da Usman ma, shi ne mai Ali Haidar zakin fama, shi ne mai sahabbai da halittu ma. Babu kamar manzo, babu kamar shi. Ni ne Abubakar Arifin Bege na rubuta ta, wanda yake ta yin yabon baban binta. Allah ka yarje mu yabon baban binta, zawiya ta ita ce ku fuskanta. Sheikh Isma'ila Rogo na bita.